ba garin nan ta irin babu wallahi kana ga tun da safe muka fito da kayan nan ba wani ba kure mure ka duba kayan nan an je an buga ma kudin nan diya daya. Ai baba ni ban naga kayan wani zan adana. Sabida garin in ba da kafin ba gaba ɗaya sai a hankali wallahi. Uba to ai tare ta ruga ka gane ai dan kowa ta yashi shi kawai ne ba. Baba wallahi kaman waya za mu fara. Duk wanda muka gani mu dafi. Yau kuma ka san inda za mu kai ta akwai kuɗi. Wallahi tallahi. Ai bula uba sai ka ce ni ma in daga ta ido karri. Da ke gurin mai gida dagwa. Kuɗin mu a hannu. Saboda Allah. Allah wallahi. Ya ba ta inda. Idan mun kwace ta 50,000 an ba mu 5,000 meye ne ba mu san. Kai kayan mokewa ga. Haba nauyawa kawai da Allah. Sai na za mu samu wani ya bullo ne. Don a mu jira. Ga ko na jawo can fayan ko da tasa. Saboda wallahi nake gaya ma. za mu bari ya gare su ne ko. Haba za mu karɓe ta. Bashe su. Okay. Kai mana. Mana. Akan me zan bayar mu ce na gaya ma. Ta yawo ba shi ba mu ma ba ka bayar ba. Ba ka bayar ba. Allah wuri. Da ku tsaya mana. Ai na mu yi dushe mun yi magani.